yanzu ka samu kolo ban tafiya nake ka san shi kaje da kai daga birni ko kwarai kuwa saukar da ne a sa'a na sha wahala sosai da dan yabi na sauka sai san wani muryan gembure ya dauke ni aiki ka san matsore mugun matsoraci ne a'a kamar fara kura ma kuwa ana fara kura tsoro sai sa tsakiyar dare tsakiyar dare sai fadari yake ji ga muna aikin baya sauri ga kuma ina tsoron shi mun daki su kai in je aljanna ta ce kiraf ta kama ni akwai wata ya kuka nan wajen gidan ai ka gani ina zuwa wajen biredin alka wajen gidan biredin alka ina fitowa daga gidan biredin nan na samu ina tsula fadari a bakin kukan nan kullun sai na ji mushi aljanna ya fado dawo ina ji a gaba na da na tafi da gudu duk sai ya lada biredin nan gaskiya ne ai kai tsaya a kinga a mushin aljanin da ya fado maka ifriti ne ya fado maka ko kuma dan alhaji ne to ai to ifriti ne ya fado ai baki kirin ne na san shine sarkin aljanna ka ce dan gwaigwai ne yawa ake wannan ai ba abun mamaki bane wannan nan kin san dan gangara yake ko ina nan gonar kakanmu wacce duk garin nan ba ne kamata duk kaf Afirka babu garita babu kamata da ta tashi ta yi wani albarka ta saki geran da gari te da ta saki geran da in duniya za a taru shekara 5 ba za a cinye geran ba ina gaya ma ina kai aka wannan kai ba ka ce riba zace da na tashi ina gaya ma gonan nan an girba geran nan duka wai ana so a san buhu nawa ne na ce ku dakata da ɗaiɗai sai da na lissafa musu geran nan yanzu to kai guda nawa ka kirga guda nawa na kirga ai na kirga shi ɗai geran fa mutanen duk duniya za su ci su koshi amma da na kirge shi duka wajen guda kai shiru da kanki ba zai dauka tsaya kai tsiyata da kai yanzu dukka saboda ku rainin hankali kowa ya gama zuwa kashi kai ka ce baki kin aljani ya fado ma kai kuma ka ce ka je ina wannan net din na tsohon net din nan da nake kwana ran nan an koro akuya wani sauro yana zuwa tsabar girman sauran an koro akuya katuwa koshashiya kawai akuyar dama ashe ta laɗe cikin net din ina shiga tsabar jin tsoro na da take da ta gudu sai ta shige ta kofar net din nan wallahi sauro shi ma ya bi ta kawai ya kasa shigewa kaga ko sauran na ba karamin kasu ba tambaye ka sauran ya kai girman action ya girman sauran yake da ya kasa wuce ya ga akuya ga wuce kai ai gaskiya sauran nan kato kai ka ga matsala ko aka ma karami ne kai ya aka ne ina wannan yarinyar lantana a gidan malam mudi kwarai ma kuwa wai lantana a gidan malam mudi da muna soyayya mutu kare ba kare amma wai ni za ta zo wa babu kai kuma ta ina na ta ai corona virus ta zo ma babu kai to ai kaɗan kai ka gani ran nan ka gane ina zaune wata budurwa ta ce mun yi faɗa da ita to ranar ba ta so mu haɗu da ita kawai ita wai kawai sai na ga yarinya ba ta so in haɗu da ita kwana biyu na ga yarinya ta tau ina zaune sai na ga kai yana murgur kawai sai ga hannu ya murgina sai ga cinya fir wannan shi can ina na ga gangan jiki mutsul wai duk dan ka in gane ta kai amma kai dai abin da ke hada da kai ma dubu ka ji makaryaci ne kai kai da kai ma yanzu da wannan abun mamaki yanzu da ka gama cewa aljari ba ki kimin mushe kai kuma da kace lantana ta to babu kai ina ka ganta ina wannan yarinya hanne yar gidan ko matan ku ware yar gidan tanku wanda na fasa wa baki shekaran gidan malam tanku na yi ba wani mutum ni za ta gani ta sa yara su rika biyo ni suna cewa wai na bita wani waje wai ina son ba ta mata rayuwarta ni za ta kalla ta yi wannan shari to sai na je na yi sai na je dakata mun kai so kake ka je kai wani abu watan tun da ta ce ka ga sunana Milal Ahmad wacce kuka sani da Nana Izzunsu. Akwai sabon YouTube channel ɗinmu da yake kan YouTube mai suna Big Boy Hausa TV.
dan Allah ku je ku mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa don ku rinka samun shirye-shirye in mun dora. Mun gode.